من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. أما بعد، فأيقن أنه خير البرايا وأن الله قد أعلى أولاه. فأيقن أو أنه مزيني أنه بسيسكن كنشي أنه وچهوا خير البرايا أولئك هم خير البرياء. To yi ne kairul baraya a duk ƴan alan da Allah ya halitta, babu mai daraja irin manzon Allah. Kuma duk wanda ga shi yana numfasawa, wallahi albarkacin manzon Allah yake ci. Wa anna Allah sana ubangiji kada ala ulahu, shi ya ɗaukaka darajan annabi. Duk abin da aka ce Allah ne ya yi, to an gama. Shi yasa duk abin da kake nema a duniya Allah ya ma ba mutane su ma ba. Idan kana cewa Allah ya ba wani arziki ya maka, ƙarihanta in ya baka ba zai maka ba. Kurin kai da yake ce Allah ya maka, in ka ce Allah kai min, ya kaddara makiyinka ne zai zama sanadi kuma sai a maka. Amma idan ka jingina da mutum kana ga masoyinka ne, in ya samu kaza zan samu, to ƙarihanta sai ya samu sai ya mutu. Kuma wani wanda ba shi ba ne kuma sai ya zai gaji abin, shi yasa duk abin da kake nema ka nema gurin Allah. Saboda wa annal fadla biyadillahi yuti man yashau, inde kace Allah ya maka ka dogara da shi wallahi ka huta. Hausa suka ce dogaro da Allah jari. To shi annabi duk daukakan nasa Allah ne masa. Idan Allah ya daukaka ka sai kallo, amma dan adam duk abin da zai yi ba shi da iko da kansa. Ajizi da ake cewa dan adam ajizi ne, inde daukaka ne na mutum zai rushe. Inde daukaka ne na mutum rushewa zai yi. Ba ka ga idan mutane sun taru didi sun zaɓi wani mutum ba da daddawa ba, kuma sai ka ji an ce an sauke shi. Ai, kowace matsayi ruhewa take. Matsayin da baya ruhewa guda ɗaya ne, in ka ga ya ruhe son zuciya ka sa ciki. Sau da yawa za ka ga an ce wane mai kuɗi ne, to ruhewa zai yi. In tafiya ko ya bar kuɗin ko kuɗin ya bar shi. Idan an ce wane mai sarauta ne ko na gargajiya ne, akwai tararraɗi, akwai barazana. Idan ka daɗe ƴaƴanka sun dinga nema maka guba don ka mutu su ma su hau, ka zama baƙin ciki. Baba ya daɗe a duniya haka ya daɗe haka. Shekara 80 ga mun fara tsufa mu ba mu yi mulkin ba, ya daɗe. To fa abin da ake nufi, so ake a kai shekara. Idan kuma kai gajeren kwana buƙata ta biya, ko kai gajeren kwana ka bar mulkin, kai dogon kwana ƴaƴanka su zama su ne maƙiyanka. Haka mai arziki, idan Allah ya baka ƙazamin arziki, in kana so a so ka, sai ka rabu da arzikin. Arzikin dole sai ka rabu da shi. Dole arzikin nan ka kira wa ɗanka, wane zo wannan arzikin da Allah ya bani ga miliyan 10, ga miliyan 5, in baka da shi za su taimaka ma, to za su so ka. Amma idan ka rike kuma ƙoƙarin kai ka za su yi, ko su haɗa kai da ɓarayi. Matsayin da baya ruhewa ɗaya ne tal, shine mutum ya gaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-ulama warisatul anbiya la yurisuna dinara wala dirham. Idan ka zama malami mai tsoron Allah, wayannan matsayin guda uku da muka faɗa, kana ƙara girma, kana darajanka yana raguwa. Idan sarki yayi shekaru da yawa ba a son sa, saboda ba daraja. Ai, in kun je da tsohon sarki guri ba burgewa. Kun ji ko? Mai kuɗi idan ya daɗe ya daɗe ba burgewa. An ce mai kuɗi ne, sai a ce a wannan kuɗin dama yaran ne, dama yaran ne. Ba tsoho da shi da wani kuɗi an je gun taro ma ba daraja. To abin da zai tsufa ya ƙara kyau sai malami. A malami ba a son yaro, ana son dattijan malami. Idan malami ka tsufa ka kai shekara 100, ƴaƴanka suna son ka.
kana ji ko sannan kuma jama'a suna son ka eh a gari a wannan gari ne za a samu tsohon malami a ce gari kaza akwai tsohon malami kafi daraja me yasa tsohon ya zama daraja saboda ya gaji kujeran Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kujeran manzon Allah to ka ji dalilin da yasa in aka ji tsoron Allah yasa Qur'ani ya ce innama yakhshi Allahu min ibadihi ulama duk wannan matsayin kuma akwai barazana banda malamta idan kana almajiri aka kace da kai alaramma aka ce da kai malam wannan matsayin daban yake da wayancan matsayin ka mutu ma tafiya zai yi gaba idan ka rayi ma gaba za ka yi in ma ka mutu gaba zai yi ko ba komai ku duba shehu gibrima zulm arif eh daga nan har tayin kiyama albarkacin sa zamu ci eh bayan ya bar duniya haka na da dan sa eh mallam bayan ya bar duniya haka dan sa shehu kaliyu fatiya wannan ana halibancin daga nan har tayin kiyama an kaje gidan gaba yake saboda malami ne baya nan kuma yanzu ba su ba albarkacin su shehu yake ci ba albarkacin shehu ake ci wannan bai sheku aya ba to shi yasa darajar malamta banda malamta ka bar duniya kuma kai ake cin albarka kai fa baka nan amma albarkacin ka ake ci to ba za a daina wannan ba har tayin kiyama in malami ya bar duniya kaga baka ga haka ba to a zamanin sa ya hada da san zuciya in ya hada da san zuciya shikenan in ya bari sai kaga gurin ya zama kufai amma idan malami ne na Allah ya daina sa son zuciya ka daina cewa wani ya gaje ni wani ba ruwanka ba dai Allah ne ya ajiye ka ba bar Allah ya yi aikin sa ya ubangiji Allah mu roke ka mu dai in dai mun bi ka dan Allah wanda muke so su gaje mu sai ka ce in zai zama alkhairi ga al'umma da rayuwa da addini to Allah ka sa wanda muke so su gaje mu idan ba zai zama alkhairi ba Allah kawo wanda yafi kyau ka dasa a gurbin ba ma so dai gurbin ya mutu kaga ya Allah haka ka kyale hi ya san abin da yafi kyau hi yayi ka hi yayi iyayenka hi yayi jiya hi yayi yau kuma hi zai yi gobe to hi yasa annabi daukakan sa daga Allah ne hi daukakan aka ce daga Allah ya kare sunan wannan daukakan kankat ya kare kenan summa intakala sannan wannan annabi namu Allah ya ciratar da hi eh mahuzan akiyai bil karamati da karama wasiyadati da shugabanci daga nan Allah ya kai annabi ila hijab sa'ada zuwa ga hijabi na arziki shine wanda Qur'ani yake ce wa amal ladina sa'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat samawatul ardi to in ka kusan zuwa Yusufa kenan wannan magangaren ka zo to anan Allah yake ambaton sa'idu to Allah ya cire manzon Allah ya kai hijabin sa'ada fa aqama bihi anan annabi aqama ba tsaya bane sai ka ce anan annabi ya zauna eh alabin ya zauna samaniyata alabin shekara 1800 wa kana bihi zikiruhu kaga zikirin da annabi yake wa Allah muddatun nuzuli a mudda zaman nan nasa duka yana subhana man huwa daimun la yazulu abinda annabi yake faɗa subhana man huwa daimun la yazulu eh bazaran sarkin da yake da waman me ba zai gushe ba wa hunaka anan ne ta haƙaƙa aka tabbatarwa da annabi bi anna sa'adata minhu arziki daga shi ne in dai arziki yake nema daga shi ne ba daga wani ba eh in dai kana nema arziki daga shi ne sarauta yake nema sai an gama da nari idan kuma fita daga arziki yake nema alama salli salatan kamilatan alama salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammad salatan tunajina biha min jamil ahwal wal afat kaga daga shi ne idan kuma ana neman arabu da talauci daga shi ne idan neman lada ake alama salli ala sayyidina muhammadin al fati lima ughliq wal katim lima sabaq nasir al haqq bil haqq ولا هادي الى صراط المستقيم ولا علي حق قدر يمقدار العظيم yanzu zaka samu lada mai nauyi wanda in rin jayar ba abin da zai rin jayar da shi idan kuma kana so ne amma wani budi to kama jawharatul kamal yanzu nan in kai gaba bakwai ma za a kwanta sai kaga annabi kuma idan kana son ziyaran annabi baka je ba
to in kai alwala kai nafila raka bai jawhara gaba bakwai za ka yi kaman ka ziyarci shugaban namu sallallahu alaihi wasallam idan kai da kyakkyawan niyya a daren sai Allah ya nuna maka shi sai Allah ya nuna mana Rasulullah wa ilahi kuma yazo a gare yi arziki zai koma daga yi arziki yake yi arzikin kansa daga annabi ya huto kaga rana ya huto ko ya bada to ga arziki yake arziki da ya dullo gurin annabi ya dullo kuma da ya dullo ya sama sai haka sai haka kuma gun sai koma ba inda zaka samu arziki sai ka je gurin ya huto Hausa suka ce ya lego ya koma shi arzikin da ya lego ya ga ba gurin tafiya sai ya kulli ya lime yayi sa'a shi arzikin yayi sa'a da bai lime ba yayi sa'a nan ya fito nan ya koma saboda haka duk abin da ake nema agun za ake nema ba kaga jibrili zai ce ya rasulullahi kana zo a maida ma dutsen uhudu ka dinga gabta kana bugada yace a abar ni dai da Allah ya so ran da na kohi na gode masa ran da na ji yunwa kuma na roki Allah haka annabi yayi to saboda haka ku daina neman arziki a gurin wani duk mutumin da yake gonan nan har yake neman arziki a wani guri ai ba hankali ba hankali wanda yake gidan manzon Allah baka ji abin da Shehu Tijani ya faɗa Yau Tijani radiyallahu anhu Abul Abbas yace dan dariƙa na kar ya ziyarci dan wani dariƙan da ziyaran neman madadi Yau Tijani ya faɗa yace me kuke nema a gidan nan kuka rasa dan arziki ne yace a gidan manzon Allah muke idan mulki kuke nema yace a gidan manzon Allah muke idan kuna neman wadata yace a gidan manzon Allah muke a gidan nan ku fita ku je wani gida bara Shehu Tijani yana kihin wannan saboda koyi da shugaba ai gidan a wadace muke ai duk dariqun ahlillahi babu irin dariqar mu dariqa ce mai saukin kai mai wadata mai nutsuwa mai hada kan mutane duk abin da kake bukata shi ne a dariqan Shehu Tijani astaghfirullah ne dari salatul fatiha dari sannan ka dinga la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam kai ka taba ganin irin wannan dariqan bahu dariqa ce daga salatin annabi tsagoro sai azza in wazifan sabai ne azzafur lalazimul ladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyim azzafur lalazimul ladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyim to me kake nema sai salatul fati bayan ka gama sai ka dinga la ilaha illallah la ilaha illallah wannan dariqar ka taba ganin irin sa ka ba kurin jawhara zaka yi kafa 12 ya wadatar jawhara din fa daga ga kafa 12 da zaka rike dabba ka je kasuwa in ka manta kana karanta jawhara Allah idan an dafa ba zai dafu ba saboda tabbacin Allah ya da wuta ba zai ci naman ka ba da za a dafa kana jan dabba haka kana jan jawhara ka gama ka kai kasuwa siyar ma wucin ya dafa naman dan ya bai siyar wuta yo wannan jawharan ya sa hijabi tsakanin naman da wuta to saboda haka jawhara 12 shine dariqa ta mu fa lazimin mu na safe astaghfirullah dari salatul fatiha dari sai mu koma muna la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah al'amarin azimin ne lamari ya girmama mai wa Allah godiya to wannan da gani Shehu Tijani ya ce duk Allah dan dariqa na kar ya je wani guri ya je mana terere me kuka rasa a gidan nan ke za amma wani dariqan za ka bari ka fada Tijani amma Tijani ba yarda ka je wani dariqan ba to sai da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muna gidan manzon Allah almajirai ku dinga ramewa anya ai akwai magana kurin matsalar zuciyar nan dai za ku dan wanke ita ce kurin matsala banda wannan kaga mutum abushe a dariqan Tijani muna wannan gonan da kai ko fuskar ka bata kyalli ai akwai magana akwai magana da sauran rina yawa to rinan nan ku kakkade ita
yace kekehewar tsatsan zuciyarka da ka gargade ba komai wani mutum wanda yana gonan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Hausa suka ce daga gani kura za ta ci akuya insha Allah imana abinda yasa na gaya muku haka daga mutum ya zo ya kalla ya san ba talauci Allah daga gani ka san kura zai ci akuya Allah haka bane Amiwa Allah godiya to dai muna tsakiyar gonan mutum muna inuwa yanzu gindinmu har ya fara naso na danye danye muna inuwa ma har laima muke ji da sanyi a wannan gonan ba abin da muka rasa gidan manzon Allah ba ka ji malaman hadisi suna cewa duk wanda yazo annabi sai ya bashi ko ba haka aka ce ba in dai ka zo gidan annabi ba za ka fuka fita empty ba duk wanda suka zo inji sayyidina ali da dan sa Hassan yana masa tambaya cikin ashafa na alƙari yace wallahi wanda ya shigo baya komawa ruwadan duk wanda ya gangaro sai an baye mai neman ilimi sai ya samu mai neman kuɗi sai ya samu mai neman abinci sai ya zama shi mai ruwayan cewa wanda ya zo duk wanda ya zo sai an masa me sai an bayi to mu ba zuwa mukai ba muna gidan shi kuma dan gida ba bako mu muna gidan sallallahu alaihi wasallam in dai zaka zo a baka to mu a gidan muke wanda yake gidan ya rasa wale mutum duk lokacin da muke zaune muna tare da shi wa lamu fa annabikum rasulullahi ko ran zuwa kai da qur'ani kace annabi yana nan wallahi ba zaka fadi ba wa lamu shehu ibrahim kaula eh dan gidan sayyidina abdullahi yace wallahi ya rantsa yace muna tare da annabi yace billahi ladhi muna tare da hiya kula kace shehu me dalili yace ga qur'ani wa lamu annabikum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lawidikum fi kathirin min al-amri la'anitum walakin la hababa ilaykum al-iman وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ وَكَرَهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ أُولَئِكَ هُمُ الرَّاشِدُونَ تو غبا كدان فللن من الله يكون سني محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كشكيك فللن من الله ورحمتكم كما اي تو هكا لمرين يجي كلنا منا tare da hi to saboda haka in Allah ya yarda ku matsa mu ga mun fita daga cikin kunci saboda muna tare da wannan annabi namu sallallahu alaihi wasallam to shine mallaka yake ba mu labari arzikin daga hiya dullo waila izuwa gare ya koma wa annal kaira la yajri illa ala yadai shi alkhairi fa baya gudana wallahi sai a gaban manzon Allah in dai alkhairi ne kowane iri to ina gaya ma baya gudu sai a gaban manzon Allah yanda ka san kogi yana gudu haka alkhairi yake gudu a gaban manzon Allah war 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 adiyaro her ku kan ga yan bengaramji en garam wani ingi kalakriyan zurwuro zurwuro hozuna adiyaro ingi hu kan ga yan her adiyaro her din garamji ina fata kun fahimta alkhairi yana gudu a gaban sa shi alkhairin kansa yana bi ta gaban annabi ko annabi ya ba wani kyautan sa alkhairi yana neman hidima a gaban Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dan jina cinya ci tabbatuna inda annabi yace baka alkhairi ya tabbata baka ga yana zaune da sahabban sa da alkhairin yana gudu yace ina Abubakar yace na baka aljanna Umar na baka aljanna Usman na baka aljanna Ali na baka aljanna Aba Ubaida Amir ibn Jarrah Annabi yace na baka aljanna Sa'id ibn Abi Waqqas Annabi yace na baka aljanna Sa'idu Sa'ad Zaid Annabi yace na baka aljanna Abdurrahman dan Auhi Annabi ya bashi aljanna To amma tambaya ne ka taba jin me kyautan aljanna bandahi To alkhairin ne yana gudana a gaban manzon Allah Alkhairin kansa yana neman albarkan mai albarka sawayanka aljihu ka daina dauka alaba da lada eh Allah ya saka da alkhairi Alkhairin gudana yake a gaban shugaba To saboda haka mu dinga kula alfarman wannan annabi namu sai ka ja mana na'am wa ayyakana annahu lil khairi babun wa annal khaira ma bazalar yadahu wa ayyakana an tabbatar annahu cewa shi shugaban namu lil khairi babu shi annabi shi ne koban arziki annabi shi ne koban rahama nawa makala malamin annabi shi ne koban albaraka annabi shi ne koban rayuwa annabi shi ne koban ni'ima annabi shi ne koban jin dadi
annabi shine kofar jin kai gaba da manzon Allah ne wa annahu wa aykana annahu lil khairi babu in kana neman alkhairi to ka biyo ta kofa kar ka zama barawo watul buyuta min abwabiha mai neman ilimi yazo gonar manzon Allah ya biyo ta annabi mai neman qur'ani ya biyo ta manzon Allah mai neman kudi ya biyo ta gonar manzon Allah mai neman ni'ima yazo mai neman waraka yazo mu muna gonar Annabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idan ka je nema wani guri baka samu baka zargi kanka in kana nema ka zo gurin da ake nema da gurin da yake da abu ake kyautan abu inda babu ina zaka samu abu sai da gurin da abu yake ake bada abu ai ba zai yi ba kai da baka zo gurin manzon Allah ba kana taya wace wace ina zaka samu ko karatu ne mutum ka gani na wuta ne in dai kaga baya girmama annabi karatun huta zai kai shi duk karatun ka yahudu ya fi ka karatu ya fi ka diddigin karatun eh dan huta ne in dai ba girmama manzon Allah ina fata an fahimta sannan duk ilimin ka in ba girmama manzon Allah wallahi ilimin da hiza amma raga ma ka higa huta saboda ilimin ya zama ba sanadari ba chemical zuwa gurin annabi da girmama ya huza suka ce sanadari abin gama karfe chemical din babu shi abin ya zama wofi kudi in ba san manzon Allah kudin na banza ne saboda haka dai alkhairi a gurin ake nema a zo gurin da abu yake a bada abu idan aka je inda ba abu ina za a samu mutumin da ya zo garin nan Allah ya daina neman kifi an yaje bakin kogi zai samu amma mutum ya bar nan yaje inda ba kogi zai samu amma zai wahala kai mun ka zo gurin manzon Allah ina ga yama in dai gurin annabi ka zo duk abin da ake nema sai an samu me kuka nema yanzu kuka rasa Allah ya ba mu lafiya akwai arzikin da ya kai lafiya abin da miliyan ne da kai in ba lafiya baka san ma da kudin ba akwai arzikin da ya kai zama lafiya Allah ya ba mu shi akwai arzikin da ya kai da garin mu na arewa da na kudu sallan mu na magruba daidai isha daidai asuba daidai azhar daidai la'asar daidai sallah lokaci daya wancan daban wannan babu tsakanin mu minti 15 hakan mu a hade addini iri daya akwai abin da yafi wannan sannan akwai arzikin da yafi a ce kana zaune kana bin addinin da santsi bai dauke ka ba kana kan daidai in ka baro garin ku ka jijjim ka dan kaman mindi dai ka ji ana cewa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arzikin da ya kai wannan arziki ya tabbata eh a ciki muke a kuma tsakiya muke to muna yi wa Allah godiya alfarman manzon Allah jama'a sai ku gode wa shugaba mu jinjina wa shugaba ba wani arziki da bamu samu ba Allah mun gode Allah ka saka wa annabi da alkhairi Allah ka saka wa annabi da abin da ya dace da shi wa annal khaira ma badalaya baya can zuwa hannun sa alkhairi yana nan ba a karban alkhairi a miƙa wa wani daga baya miƙa annabi kun san ma badalaya dawo to abin da yake nufi ludayi ku zabura a ƙwariya ku goma ku kewaya idan an sa nono da kinbu yayi digib kaman kun je kasuwan shanu rana ya dake ka nan ga balangu kaman na 5000 ka saya mutane sun kewaye to kun sa lude daya in mutun ya dauka kafin ya zo bakin ka ranka yana dadi to yi annabi ba a yi masa haka ya rigin a hannun sa yake ba a canja a ba wani daga baya a bashi eh ba a canja shi kullun yana gun sa ba zai yi ayi karba karba ba yau wannan yayi arziki yana hannun wannan gobe yana hannun wannan jibiyo na hannun wannan gata yana hannun annabi ba zai yi ba arzikin dindindin a gunsa duk wanda ka gani da arzikin to albarkacin annabi aka tsakura masa ba ka ga lokacin da ashafa aka zo ana faɗa aka ce da annabi Allah ya ce roƙe ni ya manzon Allah sai ya ubangiji me zan roƙe ka annabi Nuhu kai masa arziki annabi Ibrahim ka rike shi kalili annabi Musa kana zance da shi annabi Isa ruhinka ne me zan roƙa bayan ka raba ai dai abinda zan roƙa Allah ka bar shi Allah ya ce to ya rasulullahi abinda zan baka yafi nasa duka yace lokacin da zan yi raban naka mai tsokan na boye na ajiye maka shi su na basu nasu yace nakan boye ma nayi tukun na basu kaman za a raba kudi ne yadda Allah ya wa annabi
sai aka nemi dunkulan zinari wanda zai kai biliyan dubu kudin sa yine trillion daya mun kulele kuma mai rai zinarin sai aka aje gefe sai aka kawo rafa na dubu ahirin ahirin aka tara mutum goma aka ce to ga rafan dubu ahirin ga na dubu hamsin ga na dubu dari kai kowa ya zo ya dauka wani ya dauki na dubu dari wani ya dauki na dubu hamsin wani ya dauki na dubu goma sai aka bar dan naira goma ko ahirin shine aka ce to kai me kake so aka ce to abin da ya ragu kadan ne yace akwai mai yawa alhamdulillah sallallahu alaihi wasallam daga na san ma aka san musu ma to haka lamarin yake sun mayin takala sannan wannan annabi namu ya cira to ila hijabul karamat annabi ya cira to zuwa hijabun karama fa kama bi anan hijabun karama annabi ya zauna sab'ata alafi sanatan shekara 7000 wa huwa bi gayata ta'zimi yana nan amma takar girmamawa wa zikru bi kaga ambatan annabi a wannan hijabi na karama yana subhanal alimul halim سبحان العليم الحليم فزر سبحان سركان سركي تبتا العليم سركي مسني الحليم كوم يسنين حلي شيني العليم الحليم دان الله هي سنن سيا كيو هذا كوم هي ذا وانا مال نيا بعد سري دعك لتابع دعك كيلان سدا روري هنا كوم يا ذو وانا مال نيا بعد سر لتابع روري هنا yana cewa duk mutumin da kunnansa wani abu ya fada ya ki fita abinda za ku tofa wa kunnan ku ce ya halimu ya alimu ya aliyu ya azimu inda ka tofa sau uku da kansa abinda yake zan zai fita eh wannan shine addu'ar abinda ya fada kunni kuma idan mutum zai juya shi akan wasu bukatunsa to sai ya juya in zaka juya ka roki Allah da kai bukata na alkhairi to la ilaha illa Allahu alhalim la ilaha illa Allahu alalim la ilaha illa Allahu alaliyu la ilaha illa Allahu alazim to wannan sai ku rike shi sirri wanda yake da wani bukata mai nauyi yadda ya sawaka sai kai kayanka babu adadi to annabi a wannan hijabi ga yadda ya zauna shekara 7000 yana ga ya Allah wannan kirari yana gaya masa cewa subhanal alimil halim wa bi anan ne in ka shabalu Allah ya yaye masa man sa yujad min al kalaiki na wanda za a samar dangane da halatu ala ikhtilafi ajsanihim bisa ga sabanin wato jinsi jinsin su da qur'ani yace ya ayuhan nasu inna kalaqnakum min zakar wa unsa waj'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arahu inna akramakum indallahi atqiyakum anan Allah ya nuna masa a wannan shekara 7000 da ya zauna gaba da Allah ya nuna masa ga irin halittar da zan yi sai aka nuna masa jinsin mutane ya gani yaga jinsin mala'iku yaga jinsin ruhane yaga jinsin tsuntsaye jinsin kwari jinsin aljani duk abinda za a yi samfur din Allah ya nuna masa ya ce ga abinda zan yi da cikin lokacin da yake nuna masa annabi ya ce baya san kaza ba za a yi ba eh in ana nuna ma samfur ai zabi yake baka ko baka gane ba idan mutum yazo ya ce kaga samfur yanzu za a dinka ma riga ba ana nuna ma samfur ba in ka ce wannan nake so wanne za a yi shi za a yi to in ka ce baka san wannan za a yi to wannan damar Allah ya bai wa manzon Allah in yana so za a yi wannan halitan Allah ba na so sai ya ce na shafe a dama ba dan ka gani aka yi ba Allah ya nuna masa samfurin mutane daga ciki kuma ya zabe mu yace to ina son wayannan shine aka zaba annabi Adamu aka bibita yi akan kuwa annabi ne ya nuna yana so da baya so ba za a yi ba mu din ma da za a yi sai da aka kai hoton mu samfur din mu aka nuna wa annabi kana so yayi maka sun yi maka ka zaba sai da ya yarda in ba da haka ba za a yi ba ba ma wai a yin ba kafin a yi kama sai da aka shawarce shi kuma yaga samfur kuma yaga yayi aka nuna masa san da aka yi bayin Allah ai al'amarin fa ya girman ba eh darajar manzon Allah ba abinda zamu iya ce muku to amma gahi malamin zai wage mana shi na'am fa absara kullama sa yafidu minhu wa kullu mukawwanin haqqan ra'ahu fa absara Allah ya nuna masa
da idanun zuci kulluma sayabiru minhu duk abin da zai shegu abin da za a sheka yi a watsa yi a bayyana shi wa kullu muka wani dukkanin taliki haƙƙan gaskiya ne ra'awu annabi ya ganshi ba wani wanda annabi bai ganshi ba kai shi babu shi sai da ya ganshi in dai taliki ne kasancacce to lai sai da annabi ya gani sai da ya yarda aka yi ƙasa sai da ya yarda aka yi sama har al'ari har kursi kuma ya gani ba za ka yi ka annabi bai ganka ba sai da ya ganka aka yi ka sai da ya ga hoto kwabinka Allah ya nuna masa zan nan ma aka yi ka annabi ya gan mu to kuma yanzu mun gode da ya gan mu din aka yi mu kuma sai muka samu dace muka dinga girma ma yi mu ma yaba kyauta to kai to saboda haka ba abin da aka yi annabi bai gani ba Allah ya nuna masa abin da yake wannan sirru ne na Allah in Allah zai yi abu bai yi ba sirru ne to shi yasa fa kaga wannan abin ba a yi ba ai to ai gaibu ne ai gaibu ne annabi sai da Allah ya tsinkayar da annabi gaibun da nan gaba zai yi bayan nan kuma ka tsinkayar da shi gaibun da nan gaba za a yi da wanda aka yi da wanda ba a yi ba duka lokaci ɗaya ma ya gansu daga nan har tayin kiyama abin da za a yi annabi ya gani a gabansa ya gani sannan ma Allah ya yi shi yasa al'amarin ya girmama shi yasa in aka faɗa magana ka ce Allahu wa rasuluhu to abinda tun ba yi ka ba an nuna masa kai me za ka faɗa abinda tun ba yi Jibrilu ba ya ga Jibrilu tun ba yi Mika'ilu ba ya ga Mika'ilu tun ba yi Izrafilu ba ya ga Izrafilu tun ba yi Azra'ilu ba ya ga Azra'ilu duk ya gansa tun ba yi sama ba ya ga sama tun ba yi ƙasa ba ya ga ƙasa tun ba yi lahira ba ya ga lahira tun ba yi alƙalami ba ya ga alƙalami tun ba yi allo ba ya ga allo ya ga magariya ya ga magariya tikewa ya ga hijabai ya ga kursiyu da alfarhi duk ya riga ya gansa ko na abu bako babu ai manzon Allah Allah ya masa komai saboda haka duk abin da zaka faɗa ma haƙin annabi takaitawa zaka yi al'amarin annabi ba wanda ya sani sai Allah ya sai ce la ya arabni haqiqatun gairu rabbi to kaji duk abin da zai Allah ya nuna masa sun mayin takala sannan wannan annabi namu Allah ya tiratar da shi ilahi jabal manzila manzan Allah ya je hijabal manzila hijabi ne na matsayi fa qama fi shi anan manzan Allah ya zauna sai ta ta'ala bin sanatin ya zauna shekara 6000 dubu hida wa kana zikiruhu fi hadha al-maqam al-jasim a wannan matsayi mai girma manzon Allah ya zauna a wannan guri ga irin addu'a da ya dinga yi ga irin jinjinawa yayi wa Allah subhana zil mulki al-azim subhana zil mulki al-azim haka annabi yana faɗa sai da yaje shekara 6000 ko 6000 to wa fi hadha hijab a wannan hijabin ne ta haƙaƙa aka tabbatar masa da bil khilafatul kubra babban halifanci amma ba za ku gane ba sai an muku hannunku mai ƙarfi ko hannunka mai kwakiri ko a ce maka hannunka mai sanda dan lokacin da Allah ya ce qalu subhanaka la ilma lana illa ma abaje can baya bai ke ce Allah madaukakin sarkin me ne farkon aya yake cewa inna la can lazma bayan da yake dan rubana ne ai ka san ta'ilun fil arabi khalifa kun san khalifan to shine rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini ja'ilun fil arabi khalifa qalu atajalu fiya man yufsidu fiya wa yasbiqu dima'a ونحن نسبح بحمدك نقدس لك سي الله يجي قال اني اعلم ما لا تعلمون كن زن اني اعلم ما لا سر شيني ما رسول الله صلى الله عليه وسلم الله يجي a matsayin shawara ya kirawo su kuna zan ajiya halifa sakai ta maganganu Allah yace kai ku kiyaye kanku kurin ku bari ayi abinda muka yi niyya dan wannan wanda za a halice ya jikin sa annabi zai bayyana iman a jikin sa annabi zai bayyana ai duk darajar da annabi Adamu ya samu alfarman annabi ne yake ba kaka kansa mun jaye ne har karkarin sa har zabe cikin sa mun jaye tsakanin cinyoyin sa dal ai duk darajar da ya samu alfar wannan sujadan da kaga an yi wallahi annabi aka gayar a zahiri ne Adamu a badani hasken annabi mala'ikun suka yi wa sujada al'amarin ya girmama yanzu abin da zai baka mamaki
ka duba da yake gani fa la tasjudu li shamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'buduna amma Allah yace fasajadu wancan din la tasjudu ne nan kuma fasajadu ne ina bambanci ne la tasjudu ba cewa kai inyinayin ba inyinayin maganar malaman tafsiri ne la tasjudu li shamsi wala lil qamari nan kuma aka ce fasajadu li adam kuyi sujada ga annabi adam fasajada lil malaikatu kulluhum ajma'in wanda yake girmama annabi adam dan sunansa dan wuta illa iblis abe wasa gabar wa kana min al kafirina to anan ne da muka yi haka an dauka kwana zamu yadda muka yi haka sai muka zubar da su muka tafi eh mun tafi ai haka yi haka eh kaman zai haka da haka yi haka kuma sai muka sha kwana sai muka tafi to sun ce ba za su girmama annabi ba yakenan illa abe wasa gabar wa kana min al kafirina mun zubar da su mun sha kwana mun tafi duk wanda yake girmama annabi wa kana min al kafirina ka daina jin tsoron komai ka faɗa haka ga annabi adam ma Allah ya ce a dan girmama shi an ki an zama kafiri ina wanda yake girmama annabi har kana cewa ai hirka ne waye ga yamma annabi adam baka ga an gaida shi in ka manta baka ga lokacin da annabi yaquba annabin Allah ne zai shiga birnin misr haka ce wa qala dukulul misr insha Allah aminina wa rafa abwai alal ari wa karulahu sujjadan nan da kaki dai ita ce wa karulahu sujjada annabi yaquba da gaban annabi yusuf saka zunkuya suka yi masa ban girma an ce ka girman mutum an ce ka zunkuya ka ce mana wani hirka ne to an gaya ma me ka sani anan na cewa hirka ne girmamawa wajibi ne baka ga annabin ya zauna sahabban kullun a sujudan suke in dai annabi ya zauna duk sahabi haka ne kika haka ba mai daga kai in baka sani ba ka je ka duba Buhari daga nan mutura ka je ka duba Abu Dauda Nisa'i ibn Majah ka duba Muwatta ka duba Ma'jamul Kabiri Ma'jamul Awsad Ma'jamul Sagir zaka ga sahabbai suna girmama Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam to mu ba mu san inda ka koyo rahin girmamawar ba babu shi in annabi yana zaune ba sahabin da yayi sai da kai kowa kansa a kar baka ji in ka zo gaban mutum sai ka ce kai na a kar ai daga nan aka koya kai na a kar haka suke zunkuya ba gaban shugaba to kai ka ce ba za ka zunkuya ba ai addini bai yi ba in ba girmama annabi ba wa za ka girmama wa za ka girmama duk mutumin da Allah ya jefa masa kin girmama annabi a zuciyarsa Allah ka kawo qur'ani zan rantsa dan wuta ne in kaga bai ga wuta ba tuba yayi bai an je ka girmama annabi salata annabi goma sai ga kana mutum yana tawaye yana wani ciccije baki iya dole ba zai wa annabi salati ba to ba za ka yi annabi salati wato me karagar ba ka da amfani yayi a girmama manzon Allah eh an je fatiha da salatul fatiha daga hannu a karba yadda kowa yake karba ka daina zama an barka akan kwana kuma an ce da kai a girmama annabi kai girmama eh in kai haka kanka ka kara ba wani ka kara ba gaskiya amma ka ce ni bazan sunkuya an gaida wani ba to bauta kala nawa ne ibadan kala nawa ne a wannan tsayuwan da kai in dai ta wannan layin zamu bi tsayuwar ta kan shirka ce ka ga ya man abin da baka zai tsayuwar shirka ce in an ce Allahu akbar sunkuya yake hakan da kai hakan ma bautan Allah ne shirka ne kani a to sai ya alfarmar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakan alkai in ka ce a zo na zaka ga yar zaman ma hirka ne bumbuta nan tai ya zo a sunku yake zama an tai ya to a sallan ake tai ya hakan da kai daram din ma bautan Allah ne wai ba a sunku ya wani sai Allah to ba a tsaya wani sai Allah mu buga da kai ba a zauna wa kowa sai Allah ya zaka yi kaji wanda bai san abu ba kurin kazo kana ka duk an bi zu an sani kurin kazo jirgi ya kusanta yi kazo mu tafi mai girmama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wani mutum alfarman manzo Allah mun gode ma wanda ya sani ya sani wanda bai sani ba ya asara alahira zai yi nadama muna gonan shugaba
a gonan sa muke ko muna cikin gonar in mun ga abin da yana namu ci wani danye ne wai ko danyen kake so ga danye ga nanan ne ga yana bare kuma yana zuba a kar abin da kake so shi zaka ci duk wanda yake gonan manzon Allah ya tsira Allah mun gode maka duk wanda Allah ya jefa musu irin wannan mugun aqidan Allah ya shirye su Allah ya shirye su a duniya zuciyanka ya kofaka kace ba wanda zaka girmama sai ka ki girmamawa sai annabi ai bala'i ya kai bala'i duk mutumin da baya girmama annabi billahi ladhi gwara kafiri da shi gwara kafiri eh to ai wanda baya girmama annabi yana sallah munafiki ne innal munafikina fi darakil asfali minan nari al munafiquna wal munafiqati baru ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiruna aydihim nasallahu fa nasiyahu innal munafiqina humul fasiqun wannan munafirci ana maganan annabi ka ki girmama sai wani gwamna ya zo sai ka gani yana jaran kai dai ranka dai to kariya zaka mana kana ta sunku ya masa ina ruwanka kai ga kaki wannan kai wancan kuma gahi ba a banza duk mutanen da wallahi duk mutumin da ko ga yace baya girmama annabi a guri ku za ka kama shi in Allah ya yarda ka je secretariat ka gan shi an ba gan shi ba ka gan shi a gidan gwamnati an ba gan shi a gidan gwamnati ba ka gan shi a gurin sarki in ba gani ba ka gani a gargayin wani mai kuɗi yana kankar da kan da yace ba zai ba yayi wa mutum kuma wanda yawa dan a banza ga abin da in kai lada zaka yi duk mutumin da ya girmama manzon Allah Allah ne zai daga darajanka Allah ne fa yace mu girmama shi eh wato aziru wato waqiru duk wanda ya girmama Allah a manzon Allah wallahi ya saba wa Allah Allah yace ku girmama yi kusan matsayinsa ba ka ga soja idan ya ga babban sa sai ya kame namu fa yasa ta fa wallahi ba da su bane namu ne duk lokacin da soja ya ga babban sa ya yake yi yana haka yi to hakan ne kuna muhammadarra to wannan namun yasa ta ba ka ga yana daga hannu waye yake haka yake so yayi idan dan siyasa yana ficewa ya suke kuke cewa sai kai to ba ma fada sai dai mu ce sallallahu alaihi wasallam in yana ficewa cewa zai yan gari kaza suna son sa sun daga masa me sun daga masa hannu to mu ga inda muke daga hannu in baka yi haran masallaci ba kai na kasuwa daga an gani in dai dan siyasa ya dohi gari za ga ana daga hannu wannan fa sirrin ne fa soja za ga ya kane wa shugabansa ya yi shiru kuma ya sara wannan abin da ya kamata mu yi wa manzon Allah mutane sun dauka kuna wasa in baka kame wa annabi ba ya sabai wallahi idan ka kama suna annabi sai sun kame mutum sai sun kame in ana kiran sallah fa idan an zo ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasul wallahi akwai kasar da idan ka je kurin za ka ga mutun ya sunkuya yayi shiru ya zai an kama suna annabi durgusa zai shiru saboda kurin gani yake kaman annabin yana gurin ana annabi sai ka ga an nutsu an tsaya imani to amma mutun yana tada sallah yana igama mu ba mu san kai wani irin musulmi bane wallahi wallahi ni ban sani ban san ma irin wannan musulunci bane to banda haka ka ce ba za ka girmama yi ba a kiran sallah ka ce ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah a igama ka fada a tahiyya ka fada kuma an ce ka girmama ka ki to me yasa kake wannan din ai sai ka cire sunayen duka a guraren in baka so zaka kama sunansa kuma idan mutum yazo yana ma kororo yana yi malami ne sai ka ce kai ne ka karanta sai ya ce ya zan kiraya to sai ka ce qur'ani baban ka aka sauke wa hakika tun ba haka ba ka zan kiraya qur'anin wa aka sauke wa an sauke wa annabin rasulullah jaji ba saka to sannan ko mutum yana ce ma a kawo hadisi zancen wane ne ne hakika za hadisin nan zancen wane ne duk abinda mutum zai gaya ma ce ma zai yi kawo qur'ani da hadisi kuma amma ya rena mai qur'ani da hadisi a nan akwai hankali babu hankali in dai baka so kurin kar ka ce ka kawo qur'ani sai ka bar qur'ani kwata kwata sai ka bar hadisi kwata kwata ka nemi wani abin daban in ba zai yoyi ba to ku koma ka girmama manzon Allah to muna jinjina muku ne kar ku daina bari har kuna karaya
ku daina zama ragwaye kullun zaku so annabi ba munafurci so annabi sak gurguzun masoya manzon Allah suna nan ka daina bari wani yana bata ma rai yana menene kullun wahala yake sha ku Hausa suka ce kura ma ya san gidan yazo nan alfarmar Rasulullah shagora ba saka kai da kake gidan mai babban sanda ina ruwanka mai wa Allah godiya darajar manzon Allah yayi nisa al'amarin babba ne to sannan annabi sallallahu alaihi wasallam anan ne aka tabbatar masa da khilafatul kubra am maulahu ga ubangijinsa fi sa'iri mumlikatihi daga dukkanin masarauta masarauta anan Allah ya baiwa annabi halifanci babba kun fahimci abin da yake nufi ko halifanci a masarauta shi Allah sarki ne madawwami amma ba abili ba na boye ba da shamakin buya ba duk inda masarautan Allah yake annabi ne mai hukunci a gurin duk masarautan ta Allah annabi ne halifa mai hukunci a gurin idan ka je karkayin al'arhi mala'ikun suna subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wanda yasa suke yi annabi ne anan yace sa tsaya sai sa tsaya in yace su yi sai su yi idan ka je karkashin kursiyu idan mala'iku suna jinjina wa Allah annabi ne limamin da yasa suke wannan idan ka je magariyan tikewa mala'iku suna gunji na tazbihi annabi ne limamin da ya nada su suke a wannan gurin idan ka je bayan dutsen Kaf ya kamata mu duba muku littafin da yake bayani a bayan dutsen Kaf duniya 40,000 ne da za ka je ba allura wallahi ba abin da zai fadi dan bulukiya ya je gurin Allah ya kai bulukiya wannan guri yana zuwa mala'ikun nan da yaje kurin ba abinda suke fada sai la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulukiya sai ya kama musu sunan annabi adamu suka ce mu ba mu san adamu ba yace kun san shedan yace mu ba mu san mallaya halici shedan ba kun san wuta suka ce mu ba mu san wuta ba kun san aljanna suka ce mu ba mu san ta ba to me kuke anan yace mu Allah yayi mu anan mu ba mu san komai ba anan ba mu da aike sai la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanda muka sani suka ce annabi ne kuran ba mu da zikiri sai kama sunan sa haka suka ga ya bulukiya yace to ai ne al'umman annabi ne bulukiya suka ce kai ka san annabi daga nan suka yi masa goma tare da shi suka ce to da hailalan nan da muke anan idan mun yi Allah dunkule ladan yake ya kai wa masu wuridin la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah ya dunkule ya kawo mana ba laifi muka fada ba mu ake kawo mu ake kawo wannan hailalan da muke mu ake kawo ladan muna hailala da niyan duk musulmin duniya tun daga ta duniya zuwa tayin kiyama in dai al'umman annabi ne rasu to burin mu wallahi so muke a dalilin hailalan Allah ya sa shi aljanna kuma daga yau da nake muku magana har tayin kiyama in dai Allah ya an halaccin musulmi al'umman annabi to wannan hailalan da muka yi daga nan har tayin kiyama su ma mun musu fi dawo da wanda aka haifa da wanda ba a haifa ba kuma wannan hailala da muke duk musulmin da yake cikin kunci al'umman annabi to so muke Allah ya fidda hi ba tare da ya san mu ne sila ba kuma duk al'umman annabi burin mu Allah ya musu maslaha Allah ya yi wa al'umman annabi kunci Allah ya ji kan al'umman annabi to ku zama gurguzun masu hailala bayan mun gama karatun mu na maulidi to ran da zamu yi mu yi gangamin hailala yanzu muna miliyan 300 da miliyan 10 ko 15 ne mu dage ku zo mu hadu ka tara mu ayan garin ku yan garin mu da yan karkaran ku mu zo rana daya mu wuni la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam rana daya ku zo mu taru mu yi kaman miliyan 100 mu hada da wancan mu yi wa al'umman annabi ga duniya ba haka yake ba duk zaman da kowa ga muna yi albarkacin bayin Allah muke ci su suka yi mana addu'a to mu ma mu yi daga nan har tayin kiyama a ce gayi mun taimaki al'umman annabi
so muke al'umman annabi su ji dadi ta sanadiyar mu to wannan addu'a mun zo ku ma ku zama kaman mu da akwai da babu mu taru mu yi wata rana za a sha mamaki wata ran bayan kun bar duniya mun bar duniya wannan addu'ar da muka yi muka yi wa al'umman annabi to za ku ji sai kun ga zama abin tarihi imana za a bada tarihi ayo za a bada tarihi ba a bada na malami daya da almajiransa a ce Allah ya ji kansu malu abada almajiransa haka za a gaya mana da almajiransa sun taimaki addini sun taimaka wa al'umar Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuna cikin tarihi akwai abin da yafi wannan ba duk tarihi mu in Allah ya yarda sai dai a faɗa alkhairi eh sai a faɗa alkhairi wannan bai haka daraja ba ka je wani garin da ba san mu ba ka faɗi labari alkhairi za ka ji muna wa al'umman annabi addu'a muna neman al'umman annabi mafita muna so duk musulmin duniya Allah ya hada kansu muna so duk wanda ya mutu ya ga aljanna to babu wani laifi sai dai wanda ya kangare ko wanda bai fahimce mu ba to saboda haka mu matsa wancan hailalan da suke yi ba in sun yi ladan mu ma namu ne to mu ma mu bar wani abu a baya wanda al'umma za su amfana har zuwa ga tahin kiyama to annabi sallallahu alaihi wasallam duk abinda ka sani a masarautan Allah annabi ne halifa eh shine halifa a masarautan Allah kamar yadda Shehu Haruhi ya faɗa innallaha wa malaikatuhu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima allahumma salli 'ala man ja'alatahu sababan lin shiga asrarikal jabarutiyati وانبلغي انوارك الرحمانيتي فزار نائبا عن الحرارة الربانيتي وكليفة اسرارك الذاتيتي وهو ياقوتة اهديتي ذاتك السمدياتي وعين مظهر صفاتك الازلياتي فبك منك صار حجابا عنك وسرا من اسرار غيبك وجبت به عن كثير منك لكي فهو الكنز المدلسم والبحر الذاكر المدمدم Wane mutum Allah ya amince sai kallo mai wa Allah godiya to annabi duk a masarautan Allah shi ne halifa eh ko a sama ko a ƙasa ko a ina shi ne shi yasa duk lokacin da annabi yake zaune gaba ɗaya abin da yake gudanarwa a fadan Allah wanda suke gurin suna nan gurin shi annabi duk inda yake zaune nan ne bila in ya zauna jibril yana gurin mika'il yana gurin Azrail yana gurin Izrafil yana gurin Maliku yana gurin sannan kuma Lirwani yana gurin yana zaune ce jama'a Maliku ne mai jiran gidan wuta ne yake so ya gaida ni eh yace yana neman izini a gun Allah zai zo ya gaida annabi mai jiran gidan wuta ya zo gaban manzon Allah annabi yace san da zuwa yace me kaka yace neman tabarraki eh kar dai a manta da mu ya rasulullahi eh makiyanka nake dannawa a wutan makiyanka nake dannawa su nake nuna musu aikinka nake ya manzon Allah annabi yayi murmushi yace to aika tafi sakar alkhairi mai jiran gidan wuta yana neman alfarma kai wannan lamari yaya yi ana haihuwan zaran da aka haife ga mu kullun Lirwani yazo annabi yana faduwa ya jinjina wa Allah kafin ya dauka kai ga